An kai da me ya faru ne a wannan wuri? Mun ga taro kowa ya taru. Bismillah. Wannan ba Allah ne da ke gani. Dala ku mai shi. Wanda bai yadin nan ya fita. Dala ku shi. Wanda bai yadin nan ya fita. Wannan ba Allah da kuke gani nake kusa da shi. Watan wasu irin mutane ne wanda na je banki na karbo kuɗi a tsammani na ba wanda yake bi na, kuma na yi bakin kokari na dan duba gawa ake bi na a baya. Amma cikin hukuncin ubangiji ashe wayannan bayan Allah suna bi na a baya, suke bi na a baya. Na zo ina na tsaya don in yi alwala in sallah, na mai gama alwala na yi sallah, zan shiga masallaci sai na ga wani kamar zai shiga mota na. Ashe sai na wajen mota na da Allah ya sa ana da rabar za a kama shi, sai na tara har ya fasa gilas. Kudin da na dauko a cikin motar nan ya dauka. Dama kana nufin daga banki yake bin ka kenan? Daga banki yake bi na, sannan kuma Allah cikin rahamarsa bayan ya fasa ya dauki kudin, sai na bi shi. Ina bin shi ashe sun zo da jeep din da suka zo da shi sai suka bude mai dan ya shiga. Shigan da zai Allah ya sa na zo gurin sai na tare shi na bangaje shi haka. Da na bangaje shi haka suka ga ba sarki sai Allah su suka kama hanya suka gudu, shi kuma sai ya tsallaka shi. Allah mun gode cikin maka. iko Allah da yake akwai al'umma kuma Allah ya kaddara akwai rabon za a samu abin da aka sai ya dauka, sai Allah ya sa aka kama shi. Wannan dalilin sa da ake ganin wannan bawan Allah ya samu a hannu domin aikin da suke kenan kusa. Duk da haka ne zan kira banki ma yanzu domin irin su suke mu'amala da wajejen bankin. Mai yiwuwa mutanen bankin nan kila duk yadda aka yi za su san shi, in suka san shi daga nan za su ɗauki duk irin matakin da za a yi. Wallahi. Hey, Mr. Man, what is your name? You say what? Talk to me very well. Open your mouth. You are from where? You are from where? You are from Imo State. Which part of Imo? Allah ya taimake ka. Ekoma. Ekoma. Gidansa. Ekoma is not part of. Lafiya lau. Abin da ke faruwa za ka turo su Usman nan bypass. How many are you in numbers? Drinks. 3 of us. Za ka turo Who gave you the bike? su ɗaukan maka wasu. That you are riding, who gave you the bike? Shugaban Now the owner driver. masu motoci. A ina suka je? Can you give me your address? Your own address? Yarima. Where? Sabon Tasha. Okay, no problem.